to zan je majalisa. Amarsu. Baby dan Allah karka zuwa ka dawo da wuri. Zan dawo aikin sa abokan nawa ne in ban je ba yanzu sai su ta gani na da laifi. Allah ka dawo da wuri. Baran ji ba aikin sa abokan nawa ne in ban je ba yanzu sai su ta gani na da wannan matsala. Allah baby ka dawo da wuri. Ba komai. Amarsu. Wai ba ka fito ba ne? Na ga bacci kuma. An ya ku shiga mu duba kawai mu kusa. Na ga bacci yake ka san an gwaye yanzu. Assalamu alaikum. Musamman ma yaron nan dama kafin ya auren ma dan iska haka za a ga shi a can a gidan. Wanda mu shiga kafin da abota ne. Aji mu je. Bacci ne wannan mu ya. Kai. Yanzu to kun gane? Amarya tana ciki na sa ta kwanta ta huta. Bari in je in kira muku ita. Ka sai yaran masu kuɗin nan in yanku ta iya kunu an sa da ta iya. In ba ta iya kunu ba daga shi har ita ne matsala za mu samu. Ai shawara mana ba shi sake ta. Ina da wata ƴan uwa kai ka dage daga sake ta. Irin wannan ta kunna to kai ka aure ta. Kai ba gane ba ai uwata ta iya kunu fa. Kai ka iya kunun da ta zo ko ka sanar zo. Amarya. Hege baki. Ango. Akai ka zanna mana ango. Mun ga sani kawai sai kai aure. Aure haka gaba ki. Gaskiya kana jin daɗin ka. Ai ma na ga auren jari ka da kai. A to dan bata ne kana ga kuɗi a gidansu kamar kilorori 17 baban ta yake da ita. Ango gaskiya ne wannan ba gaisa. Ango ba ne ma. Allah kai ya har kai gaskiya ango haka tan da har kai bulbul. Amarya. Ango gaskiya. Amarya. Akwai waku. Fito mana da kulolin nan masu zafi. To. Kuloli. Kunu fa. Aboki na haka? Wannan na ga nasu ne fa. Na ku ne. Na ku da ai kun sani. Ajiya ki kawo mana kunu. Ku yanzu duk kuna nufin dama ba za ku ci jollof din nan ba. A ka gane ni za mu ci amma a ci da dama. Likita na ce ni. Shikenan an wuce. Alhamdulillah mu je. Amarya. Yawwa. Amarya. Ai. Me gida. Kawo mana wannan kunin. Da samu kuma kowa yanzu aka yi. A duniya. Yawwa. Adalla. A ku ba hankali mana kuwa. Amarya ce za ta zuba muku ku sha kuma. Ba haka yayi. Dan ka san amarya bai su bari in irin zaman almajiran nan. Ka san lokacin da ina kwalo. Bari a fara cikin. Tsana wani a farko ya kake haka? Ba hankali mana. Ayo da jare gare. Amarya. Ango. Amarya.
gaskiya zan gaya ma. Auren jarin banza auren jarin. Da zai yi Ya jari. wanda na sha sholi da kunu. Gumdukunu zan kai bakin da ya ki shiga. To kun kasa gunta wanda an gaya mata gaskiya. Ƙarshe fa shaƙi ne. Yaya. Ango ai kawai za mu tafi. Gidan nan naka sai kai. Daga zuwa haka za ku ce za ku tafi. Lokacin da na yi mafarki zan sha kunu a gidanka. Na da shafin na hankali na kwance zan sha shi. Yanzu nan na gumda kawai ya shaƙe ni. Alhali gaskiya matar ka bata yi kunu. Zan fito ma gaskiya. Ni dama na gaya ma ni kunu zo sha kuma ba abin da in sha sai ba abin da ta iya. Kawai shawara akwai ƴan uwata muga ba juna a ba ta da arziki. Wannan ƴar uwata amma kawai a samu 27 ta iya kunu amma. A to kuma duk abu. Ai bukatar a ce ta iya kunu. Ina ba Allah ka sake ta. Ka sake ta. Ba damuwa na gode. Ka zo ka mun zo aure sai mun zo gidan ka ba za mu aka zuwa ba. Ne ka wuce ango he dai ango. Daga ce ku daina mun irin wannan. Yanzu yarinyar nan to na rantse da Allah ba zai yi ba a yau sai ta bar gidan nan. Na sake ki saki uku. Baki iya kunu ba dama aka sa. Ki fita ki bar min gidan nan. Allah ka yi hakuri mai gida. Ki bar min gidan nan. Mai gida. In ba sai za su kai ki saki uku. Ke da ana suka sitte sai na miki suka sitte. Dan Allah mai gida ka. Kage baki. Mai gida. Mai gida. Mai gida. Mai gida.